Bismillahirrahmanirrahim. Na fi ƙarfinta. Babi na 10. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda kowa burinsa da dai ya dawo ya ji ya gaskiyar lamarin yake. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ko Sajiya Mamma ba ta gaya ba ta ja bakinta ta yi shiru. Tana jiran kowa ya ji labarin kamar dirar mikiya. Tunda ta lura har yanzu ba su san da Shattunta aka ɗaura aure ba. Shi kuwa Imran yana cin asibiti ya dasa Shahida gaba da kallo da take kuka bayan farkowarta. Ta kuma tabbatar da lamarin gaskiya ne. Sai ga Imran ya buge da jinya madadin hotunan ɗaurin aure da suka ci burin aiwatarwa. Irin dai wanda ake yayi a social media ɗin nan. Kukanta take sosai da har ya ƙara Imran zazzafin ciwon kai. Ya kama kan nasa ya riƙe tun yana rarrashin ta da yi mata rantsuwar ta kwantar da hankalinta. Ko ma wace ce idan ya tabbatar da auren sakinta zai yi kuma da gaske yake. Amma ina Shahida bata ji shi ba. Hakan yasa kawai ya kama hannunta yana murzawa alamar rarrashi idanunsa a lamshe. Haushi ma lamarin ya bawa abokansa. Yanda take kuka kamar akan ta aka fara kishiya. Tsawon lokaci sannan aka sallame su. Bayan ta gama shan drip. Ana koma gida abbanta ya ce ta bari ta warware a kai ta. Suna keɓewa da Imran ta ce ya ce kawai a kai ta please. Imran antina nake son gani kawai. Ko zuciyata za ta yi sanyi. Tausayinta ya sa Imran gaya wa wata ƙanwar babanta cewa a kai ta kawai. Ta ƙarasa warwarewa a gidanta. Haka kuwa aka yi babu ɓata lokaci aka tafi airport. Dama sun yi bikin jirgi. Amarya dai ta tafi fuska kozai-kozai. Fuska ko kwalliya babu. Duk da burin da aka ci na buduri a wannan rana. Ana kai ta ko ta kan Mamma da danginta bata ba. Duk da tunasarwar da dangin ubanta suke musu. Amma Hajiya Ƙememe ta ƙi yadda ta ce ku shige da ita ɗakinta. Me aka yi wata dija balle danginta. Wa ya san surkullen da suka yi wa Manga ya ɗaura masa aure da wata yarinya. Ku kai ta gurin uwarta. Ni ina nan ina jiran shigowar Manga. Tunda ya ƙi daga wayata. Hakan ya sa ba wanda ya sake bi ta kan uwar miji. Duk da al'ada ta shar'anta a ba ta damar a kai mata matar ɗanta. Hakan san bai damu Mamma ba tunda burinta ya cika. Shi kuwa ango Imran yana cikin ɗakinsa. Zuciyarsa sai suya take yi. Shi mamakinsa ɗaya dama ana yi wa namiji auren dole. Yana jiyo abokansa suna ta dariyar shegantakarsu. Yana dawowa ya tarar da Hajja da jama'ar ta baje a falon. Gefe ɗaya ga Dada da tata jama'ar. Zancen dai ya san ake. Hakan ya sa bai san lokacin da murmushi ya kuɓuce masa ba. Ya san sarai za a rana. Dija ta ja masa rigima yau. Da bai san yadda zai yi solving ɗinta ba. Ya durƙusa ya gaida su Dada. Sannan ya ƙarasa gefen Hajja ya zauna. Da ‘yar take amsa gaisuwar da yake mata. Tana gama amsa gaisuwar ta ɗora da miye gaskiyar labarin da na ji. Game da aure biyu da aka ce an ɗaura wa Imrana. Wace ce yarinyar da hanni ban isa ka yi shawara da ni ba. Manga waigawa ya ga Dija ba ta wajen. Don haka ya ciro wayar sai ya kira ta yana kallon hararar da Hajja take masa. Ya ci gaba da kiran Imran shi ma a waya. So yake su hallara duk ayi komai a gabansu. Tsawon mintuna Mamma ta shigo da Sajiya Mama. Sai ga Imran shi ma ya shigo jikinsa a sanyi. Ya zauna a gefen Mamma. Hakanan Zainab da su Shahida, Sami da su ma duk suka bayyana. Sannan Manga ya gyara zama ya fara da. Kamar yadda kuka saka Imran da Shahida soyayya har suka amince da junansu. Suke ƙaunar junansu. Haka ita ma Dija mahaifiyarsa ta buƙaci son a haɗa auren Imran da Shattu yarinyar wajenta. Idanu waje kowa yake kallonsa cikin tsananin mamaki. Imran kuwa zama yayi kamar statue. Yana yi masa ƙuri da ido. Yana tunanin Shattu shi aka aura ma Shattu. Shattun dai da ya sani ƙazama. Shi kuwa mai zai yi da ita a yanzu ba sai an jima ba zai sake ta wallahi. Yaushe zai iya wannan abin kunya? Me zai ce wa mutanen da yake cikawa baki yana faɗin mai zai yi da ita? Ita kuwa Shahida tunda ta zube a jikin Hamida. Ta ma kasa kuka sai sakin ajiyar zuciya take. Imran murya na rawa ya fara roƙon Dada. Please Dada wallahi ba na son ta ko kaɗan. Kada ku yi min haka za ku sa min attack. Wallahi dan Allah ka amince na sake ta. Wallahi Imran
ka saki Shattu sai dai ka sake uwa. Don wallahi sai na zare ka daga cikin 'ya'yana. Na gaya maka kada ma ka fara attempting zancen saki. Idan kuwa haka ta faru zan nuna wa kowa bad side ɗina wallahi. An kai ni ƙarshe. Sosai kowa yake kallonta saboda yadda take maganar da gaske take. Daga ƙasan zuciyarta take fitowa. Ran ta ɓace idanuwanta kuwa yayi jaje. Sai ji suka yi Hajji ta saki dariya muryarta a sama ta ce, ai kuwa baki isa ba Dija. Ni kuma zan nuna miki ni ce uwar Manga. Ko ki amince ya sake ta ko kuma ni na saka Manga ya sake ki. Babu wanda aurensa zai mutu saboda son zuciyarki. Ashe abin da yake aikatawa kenan a gidan ɗanki Hindatu. Duk abin da yake ciki labari yana zuwar min. Kamar na san hakan za ta faru na ce a kawo ni nan ɗin. Kafin na wuce gidana. Gaskiya Hindatu kin bani mamaki. Kuma san ba jinin 'yar uwata ce a jikin ki ba. Ita ɗin mace ce mai kara, mai mutunci, mai yakana da alkunya. Idan ban da ma zamani, me ya kawo ki gidan ɗanki saboda abin kunya. Kuma ki zo ki saka matarsa a gaba da rashin mutunci. Saboda siyawa kai raini. To bakinki ya mutu a nan wajen. Aure dai ya ɗauru kuma ba mai warware shi. Manga ya sanar da ni komai. Don mai ita ba za ta yi iko da ɗanta ba. Alhali ke ma da naki ɗan kike iko. Babu wacce za ka saki a cikinsu duka matanka ne. Kuma ban amince da ka saki ba. Zancen banza zancen hofi. Wa ya ce maka ana sakin mace haka kawai? To kada in sake jin makamancin wannan zancen. Duk abin da kuke ina zaune ina jin ku. Dama dan in ga kamun ludayin kowa. Shi yasa na yi bakam a waje na zauna. To Hindatu na ji duk tijaraki. Sai a sannan dattijan arzikin ya ja ajiyar numfashi. Ransa a matuƙar ɓace yana kallon Hindatu. Hajja, yau dai mun ji sunan Hajja na gaskiya a bakin kawunta kawu Sa'idu. Hajja tana shakkarsa sosai. Dan duk dangi yanzu shine babba shine kuma mai faɗa aji. Gashi dama mafadaci ne. Ba a kuma isa ya ce ga abin da za a yi ba a canja. Kaifi ɗaya ne kuma wargi yake daidai da ƙugun kowane ja'iri. Falon shiru yayi kowa yana jin kawu yana ta faɗa. Hajja zuciyarta sai ta fasa take. Tabbas kawu ya kawo mata cikas. Kuma sai ta ci uban Manga da ya je ya sanar da shi. Kawu ya yi faɗansa son ransa sannan ya kalli Imran. Na jiyo gare ka ko gaba na ji magana makamancinta ta rabuwa da zaɓin uwarka sai na ci mutuncinka. Wa ya gaya maka ana jayayya da maganar uwa? Kada in sake jin haka. Ba abin mamaki ta hango abin da kai baka hango shi ba. Haka ya gama faɗinsa ya kuma ce gobe ana gama biki Hajji ta haɗa karanta tafi. Kada kuma ya sake ganin ƙafarta a gidan ɗanta. In ba da wani muhimmancin dalili ba. Shatu kuwa tana cin ɗaki ba ta san badaran da ake ba. Tana kwance saman bed ɗin mamma. Da wayar mamma a hannunta tana buga game. Har sai da antinan na ta shigo murmushi fuskarta. Ta dafa Shattun amaryar Imran. Shattu ta miƙe zaune hankalinta na kan game ta ce, me ta yi amaryar tasa? Nana tsaki ta yi ta ce, akwai wata amaryar bayan ki? San ba da ɗau zancen serious ba don ko a mafarki ba taɓa sa wa zuciyarta Imran ba. Balle har ta yi tunanin zama amaryarsa. Tsokana ce dai irin ta antinana. Ina ita ina Imran da ko inuwa guda ba sa haɗawa. Shigowar mamma da faɗa da mitar Hajiya mama. Yasa suka yi shiru da zancen. Faɗa take tana ƙarawa. Haba addarsu. Ai wallahi kin yi wauta. Ta ina aka taɓa wasa da aure? An yi magana kin ce wai nuna musu iko zaki. To ikon me? Ki jefa yara cikin matsala. Yaushe Shattu ta isa aure fi sabilillahi nawa Shattun take? Ai shirme dai kin yi shi wallahi. Kuma ina jiye miki faɗan babanku. Kin saka yarinya a matsala ke baki fita daga ciki ba. Kin jefa yarki a ciki wannan dangin mijin naki da ba kirki bane da su. Shattu dai miƙewa ta yi daga kwanciyar da take tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Wai me take ji ne? Ita dai Shattu aka ɗaura aure da Imran. Da take ji duk duniya ba wanda ya kai shi tsanarta. Ina ita ina Imran ɗan gayu mai ji da kansa. Muryar Dada ce ta dawo da Shattu duniyar su mamma. Tana jin Dada ta fara masifa. Ato, ni ban ga laifin Dija ba. Ai maganin shege ɗan banza. Yanzu na san ashe Dija jini na ta ɗauko. Ba naki ba solo biyu. Da ba abin da kika sani sai haƙuri. Yo akan me? Wani shegen ya yi mata naƙudar ɗan. Sun ɗauki wata ƙanjamammiyar mata sun bashi.
Bayan a haka an zauna ana yi mata isa da iko da fankamar banza. Sai ka ce a kansa aka fara arziki. Ko da yake ba kowa arziki shi yake nuna shi wani ne. Yanzu kuwa da ta yi musu haka, ai sa san annabi ya fi. To ina dalili idan ban da tsiya ma a ce 'yar kishiyar ka ɗanka zai aura. Ban taɓa ganin wannan iskancin ba sai a dangin mijin Dija. Ai ga su can dai waccan jarababben kawun nasu ya kashe bakin tsanya. Ya yi min daidai wallahi. Hajiya mama shiru kawai tana jin faɗin Dada. Ita kuwa Shattu ta yi zugun ba tare da ta san mai ƙwaƙwalwarta za ta tuna ba. Wai ita Shattu 'yar ƙaramin nan aka yi wa aure. Lura da haka da mamma ta yi, ya sa ta isa bakin gadon ta kama ta. Rungume ta ta yi a jikinta tana shafa bayanta. Kwantar da hankalinki Dutana. Ba yanzu za ki tare ba sai kin girma kin gama karatu. Sannan za ki tare. Kin ga ko ai da daɗewa. Sai sannan Shattu ta saki ajiyar zuciya. Tana dariya ta rungume mamma. Gaba ɗaya ɗakin murmushi suka yi. Banda Dada da ta ɓata fuska cikin masifa da ce. Zancen wofi kenan. Ka ji shashancin banza. Shi kenan ita kuma sai ta ƙare a gantala a titi. To ba zai yiwu ba. Yanzu za ta tare mu da aka yi mana aure yaushe muka kai ta yarinya. Yarinya ta fara ƙirgan dangi. Sannan a ce wani sai ta girma. Yo girma na me? Ke san da hakan kika ɗaura mata aure? To ban amince ba. A sada ta da ɗakin mijinta cikin mutunci da ƙima. Kafin a yi abin kunya, ya yi mata ciki a gadonki. Gaba ɗaya ɗakin kunya ce ta kama su wannan sakin baki na Dada. Murya can ƙasa mamma ta ce, to shi kenan za ta tare amma sai an gama shirya mata abin da za a kai ta ɗaki da shi ko? Dada ta miƙe tana faɗin, to shi ne zance, amma ki ajiye budurwa zangangan a gaba, ki ce wai sai ta girma. Girmo na ce ba girma ba. Ficewa ta yi tana ƙananan mita. Hajiya mama fuska balbalwala ta ce, ba dai maganar Dada zaki ba. Na tariya ban amince da wannan shashancin ba. Ki bari ta girma da san ciwon kanta tukunna. Mamma ta ɗaga mata kai kafin ta ce ko ɗaya. Na dai amsa mata ne don mu huta da mita. Kafin ta tara mana gayyar jama'a. Ba wani tarewa da za ta yi sai ta gama makaranta tsaf tukun. Hafsa ta ce wannan shi ne daidai wallahi addarmu. Gwara ma da kika yi maganin mutanen can haba ikon ya yi yawa. Haka dai aka yi ta tattauna zancen. Har Ammar da Hisham suka shigo 100% sun goyi bayan mamma. Shi kuwa ango yana can zuciyarsa tamkar ta fashe. Baƙin ciki ya gama cika shi. Yana ji abokansa suna ta tambayar sa wace ce amaryarsa ta biyu. Amma ya kasa ba su amsa. Sun lura ransa a matuƙar ɓace yake don haka suka ƙyale shi suna ci gaba da shirin dina. Shi kuwa ko kallonsa bai yi ba balle ya nuna alamar shirin. A can ɓangaren amarya an sha baƙin gumurzu kafin ta haƙura ta saduda. Bayan mahaifiyarta ta tabbatar mata ko za ta yi yawo tsirara. Sai ta raba auren Imran da wannan mai kama da bararoji. Hakan ya sa ta share hawayenta ta fara shirin dina. Don mai kwalliya na shigla wato Khadija na shi. Ta zo ta yi mata. Kafin a fara kuwa ta ce bari ta je ta ga angon. Cikin faɗinsa da shiga duk da abokansa da suke zaune damƙar a falon. Bai hana ta kutsa kai ba tare da wani shakka ba da ce musu sannunku. Gaba ɗaya suka amsa ta dubi Ali da shi suka fi ɗan saba da ce Imran fa. Nuna mata cikin bedroom yayi yana sakin murmushi. A zuciyarsa yake tunanin ko mai Imran zai yi da wannan? Ai shi cetonsa aka yi da aka bashi wata. Duk da wancan ɗin ma ba su san wace ce ba. Suna kallo ta shige uwar ɗaka ba tare da shakka ko kunya ba. Amarya ta kawo kanta kenan, sabon salo. Abdul ya faɗa yana dariyar shaƙiyanci. Tana shiga ta tarar da shi kwance a rigingine saman kafet. Idansa a limshe da alama dai bacci yake. Zama ta yi a gefensa tana jan yatsun hannunsa. A hankali ya buɗe idonsa yana ganin ta ya ɗan saki murmushi. Tare da miƙewa zaune ya jawo ta yi mata kyakkyawar runguma. Ita ma ƙanƙame shi ta yi kawai ta saki kuka. Kasa ce mata komai yayi. Yana sakin ajiyar zuciya. Suka lula wata duniyar ranar da yake jira gashi ta zo masa a baibai. Ranar da Shahida za ta zama mallakinsa. Sun dade a wani yanayi na romansin juna kafin ta janye jikinta a hankali. Bata shirya karɓarsa a wannan lokacin ba. Kamar yadda antinta ta ja mata kunni sai komai ya kammala. Sannan za ta amince da shi. Akwai aikin da ta sa malaminta yi mata. Wani kallo ya mata ya ce wai Shahida. Murmushi ta sakar masa. Ka tashi ka yi shirin dina mu tafi.
wani dalili can ba zai ruguza mana farin ciki da muka daɗe muna arranging ba. An dai riga an gama cutar mu kuma wallahi bana jin zan iya zaman kishi da kowace mace a kanka. Da haka ka yi shirin rabuwa da ita ta kowane hali ma. Murmushi ya sakar mata yana shafa kumatunta. Ki sha kurminki my lovely. Ni na san abin da nake shirya mana bana son ki ƙara ɗaga hankalinki. Aure dai an ɗaura amma ba wanda zai saka ni dole ne accepting ɗinta as a wife. Kallon arziki ma ba yi mata zanye ba. Murmushi ta sake murna faranta da ce, yauwa, thanks so much Juyare. Aiko cewa aka yi ta tare, ka amince.